saboda haka jama'a kun ji waqad khamula dhikru kathirin min al-ulama alladhina atharu i'tizal al-fitna. Malamai waɗanda suka ji tsoro daga cikin malaman ahli sunna suka janye jikinsu suka gudu, sai zama tarihi ya manta da su. Abin da ya faru a Kairawan, bala'i irin wannan ya faru, malaman sunna ba gudu suke ba, tsayawa suke, saboda ila man takiluna nahnu al-amma, mu jahilai, mu masu jin wa'azi, ku malamai mu kuka gudu, to wurin wa kuka ban mu? Dan haka sai aka samu malamai da suka turje a kashe na kashewa, wasu su tsira amma ba su gudu ba. To waɗanda suka gudu a wannan lokacin fa, wai su suna cewa ai in fitina ta zo ai sai ka ja bakin ka shiru. Haka suka yi ga sunan marasa kunya, aƙidar Boko Haram ta shigo ƙasar nan, da cewa suke su ne 'yan salafiya. Munafukai aƙidar tana shigowa sai kowa ya shiru, wai ai lokacin fitina an ce ka yi shiru. Oh, amma ba ku yi shiru game da 'yan ɗariƙa ba saboda su ba su sa bindiga ba? Ashe da 'yan ɗariƙa sun sa bindiga da kun yi shiru. 'Yan Boko Haram ma dan sun sa bindiga ne suna bin ku suna kashewa, shi yasa sai kuka ce a yi shiru, wai fitina ce. Amma sai a ce duk sauran 'yan bid'a za a iya magana a kansu, amma waɗannan to fitina ce. Ka ji mara kunya. Ina digirin naka daga jami'ar islamiyya da ka cinye wasu zarban shinkafa kaza? Na'am, wallahi su zarban bugo mana waya suke, suna cewa ku bayyana wa mutane sharrin wannan aƙidar, ku bayyana. Suna yi wa malam Ja'afar addu'a, suna cewa Ja'afar ba asara yi ba, ku bari a karar da ku a haka, amma ku kara aqida ahlus sunna. Kai muna kan kabarin Ja'afar za mu saka shi, zarban yana waya, yana lallashi mu, yana cewa ku kwantar da hankalinku, ku ci gaba da da'awa sai kun yada sunna. Sai mu kai karfin gwiwa, amma wannan sai ya gudu, wannan ya rufe masallacin shi, wannan ya gudu. Da ya ce wai ya zo ne shi ya yi karatu a Madina zai hada sunna, ya turje wa sunna, sai bala'i ya zo, a ga za ka iya tsayawa? Amma an kunna iya kwandishan ga kaza ga dambun nama, ko Fir'auna ba zai da'awa sunna ban haka ne? Don haka mala ya ce duk waɗannan da suka ainihin ja bakinsu suka yi shiru, wai su sun gudun mafitina, tarihi haka ya manta da su.